haba malama, tun ɗazu sai kallo na kike ta yi, ko ke mai ya ce ban sani ba. Yo wallahi, God have mercy upon us. in dai nama na ne, ɗaci gare shi. Yo karen mota, kana jin duk abin da ke faruwa ko? Ka shaida, ina fara zazzaɓe cikin motan nan, wannan mai yace mai kama da kayan guzuri. Kawai na gane kana kama da wani kawuna ko babana zan ce, wanda kura ta cinye shi shekarun baya da suka wuce. Allah shi sawaƙe, ashe har na tsufa haka ban sani ba. Wallahi kin yi asara da kika kira ni da suna baba. Kai, kowa ya fito. To idan ka san ba ka da kuɗi ko kayan kuɗi kana ruwa, ina magana ma kuna kallo na, kowa ya tsugunna. Kai, ya sunanka? Muhammadu Sallau, yallaɓai. Kuɗi ko babu? Yallaɓai babu. To kai fa? Talle. Kuɗi ko babu? Wallahi yallaɓai, ne taimaka min ma aka rago min hanya. To yau za ka ci gidanku ne, sosai ma kuwa. To kai fa? Haba 'yan fashi. Gyara maganarka. Haba yallaɓai, yanzu duk akan dan ba mu da kuɗi ne kuke ta bugunmu haka, sai ka ce jakuna kuka samu. To shaurara. To, muna jin ka. To wallahi, a radon Allah, mu 'yan shehu ne, don gaskiya aka yi mu. Kuɗinmu rankatakaf yana wajen direba, shi muka bawa, kana ɗaga kujerarsa, a nan ya ɓoye su ga baki ɗaya. Ganin ku ke da wuya ya ɓoye su. Danna mana wannan jan abin, yawwa danna mana shi, danna mana wannan subscribe button, yawwa. To sai kuma ka danna mana wannan alamar ƙararrawa, shine za ka samu sabuwar ɗauka da zarar mun ɗaura. Yawwa, ko kai fa, godiya muke sosai don da ku muke alfahari.